yadda zaka samu kuɗi a cikin Telegram. Yes, kwarai da gaske zaka samu kuɗi a cikin Telegram. Amma idan ka kasance da ni step by step daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshe. Idan ma baka amfani da Telegram, ka je Play Store ka sauke Telegram domin ka fara samun kuɗi. Domin wannan hanyar legit ne kuma ba ta buƙatar ka tara kuɗaɗe masu yawa. Ka tara dala ɗaya zaka iya ka cire ta kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba. Amma kafin mu je ka da bidiyon da kasance farkon zan kawo wannan channel, ka nuna mana alamar subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawa sannan ka zaɓi all. Sannan ka like wannan bidiyo idan dama ka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan ka haka da lokacin da sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko akwai link na ajiye maka a description na wannan bidiyo. Idan muka san description baka taɓa sunan bidiyon nan zaka samu link na Telegram Zairu TV1 sai ka clicking akan link din zai kawo cikin wannan post din. Idan ka shigo cikin Telegram din dole sai ka Telegram zaka iya amfani da wannan Telegram bot din. So idan ya kawo ka a nan gurin zaka ga post din mu gashi nan inda muka yi receiving na $1. So minimum withdraw a ciki $1 ne kamar da kuka gani. So withdraw mini confirm a ciki sai ka zo kai clicking na bot din. Idan kuma ka samu link na a description ba sai ka danna bangaren comment zaka samu link sai ka join zai kawo cikin channel din nan kawai sai ka bude kan bot din kamar haka. Bayan ka bude shi da bukaci ka dan yi start. Idan kana akan start idan network ɗinka ba ya da ƙarfi wanda za ka ga dan jima sai ka jira shi kaɗan. So ga nan zai dan abun nan. So Encraft. So ana samun kuɗi sosai da wannan Telegram bot din. A nan gurin zai bukaci kai claim sai ka zo ka danna akan ina ka ce I have read and agreed nan. So ga nan ga wani box nan sai ka danna akan shi kamar haka. Idan kana akan shi kamar haka sai ka danna akan claim. Bayan kana akan claim kamar haka zaka jira shi kaɗan. So zai baka spinning na free. Zai baka dama kai spin. Kawai ga nan mun yi 0.0 a port kusan rabin dala kenan sai mu danna go on din nan. So ga nan za ku ga yana tafiya ga nan an ba mu free spin. So minimum withdraw na ga muku dala 1 ne dama. So idan ka ci na dala 1 nan za a baka dama ka shiga na dala 5 haka dai. So ga nan muna ƙara danna akan spin din nan kamar haka har sai mun cinye limit din. So yanzu mun riga mun cinye limit din ga nan za mu danna akan claim. So anan gurin za su buƙaci mu join na Telegram channel nasu za mu samu ƙarin wani spin guda 3 kawai sai ka danna akan join din nan. Idan kana akan join din nan kamar haka sai ka danna akan join channel din nan sai kai back. Sai ka dawo ka danna a wannan bot din. So za mu dawo mu danna kamar haka akwai ƙarin spin da su ba mu guda 3. So bara mu jira so ga nan sun ƙara mana wannan spin din. Ga nan yanzu mun riga mun yin na 0.066 sai mu danna akan claim reward din nan. Bayan danna akan claim reward din nan kamar haka so a nan gurin zaka iya kallon ads video domin kake samun ka ƙara samun gems guda 80. So zan danna akan only claim 15 din nan kawai. So bana so in kalli talla zan danna akan claim. Bayan danna akan claim nan daily reward ake bayarwa kowane rana zaka rike shigowa kana cin wannan daily reward din nan kamar haka. So zan danna akan spin again. So ga na kara so na joinin kenan spin guda 3 da aka bamu. Ga na miyunin 0.01. So withdraw din yana tafiya. In ka mai da hankali zaka yi accumulating na kuɗin da baka tunani a ciki. So zan danna akai. So nan ma zan ƙara danna akai kamar haka. So ga nan. So ga nan zan danna akan no thank you nan first na kan abin nan ko kuma danna a can in kalli talla. So bana buƙatar kallon tallan yanzu. So kan gani so nan ma sai ka danna akai. So ga nan ina danna. So ga nan. So nan ma spin 3 ne dama. So limit din ya kare idan ka cinye limit din ka sai ka danna akan invite friends din nan. Za ka copy na link din ka za ka iya save na link din ka misali zan iya save na shi a nan gurin. Kawai sai ka danna akan save sai ka copy na wannan link din kamar haka dan share nashi sannan kuma za ka iya kai save referral ga iya abin da ake bukata nan ka kusa kai dala 1 kana kai dala 1 za ka cash out na kuɗin ka. So zan yi back kamar haka. So dan nayi back kamar haka na koma cikin wannan bot din kamar haka. Zan koma cikin bot din kamar haka ba channel din su ba. So sai danna akan play to earn din nan. Encraft din nan kamar haka. So bayan na akai kamar haka so inviting yana da matukar muhimmanci a ciki. So bara mu jira mu gani. So ga limit ɗinka idan ya ƙara sai ka zo ka danna akan go tax nan go tax ɗin domin ka ƙara samun wani spin ɗin. Za mu danna akan go tax. Idan ka zo ka danna akan go tax kamar haka ga tax na ake. Nan idan ka join na abun nan join Encraft VIP get. Idan ka join na VIP channel ne nasu za ka samu spin. Za ka samu free spin amma ba su faɗa da su yi a bayar ba. So nan kuma shi ma nan daily reward ne da ake bayarwa. Nan idan kai abin nan ga hinan da zaka dan join na wani bot ne ga hinan lucky games bot da dai sauransu. So ga dai shi nan sai da fara da shi ne mafi muhimmanci in kana so ka samu kuɗi sosai. In kuma ka tara kuɗin ka kai dala 1 kana so ka withdraw zaka zo ka danna akan bangaren wallet din nan. Ta danna zai baka dama kai cash out a nan gurin. Idan kai cash out zai ka dawo nan bangaren wallet. Ga wallet din suna da ita a ciki. Sai ka zo ka danna akan wallet din kamar haka. So idan ka danna akan wallet kamar haka so za ka ga kuɗin da kai cash out a nan gurin. Za ka gan shi a wajen bangaren balance. Sai ka zo kai connect na wallet ɗinka. Sai ka danna akan connect wallet ɗin nan kamar haka. So idan kana akan connect wallet sai ka zo ka danna akan connect wallet ɗin nan kamar haka. So za ka yi amfani da Tonkiba ko kuma MyTon ko kuma Telegram duk dai wallet da ka san kana amfani da ita Ton. Za ka je kai connecting ɗinta MyTon, Tonkiba da dai sauransu irin wani wallet ɗin na Ton. Kana yin connecting successfully sai ka zo ka danna akan get ɗin nan. Zai loading zai ɗan yi detecting ɗin number da kai amfani da ita wajen register a Telegram. Kawai sai ka danna akan save. Ka danna akan save za ka ga successfully kawai sai ka danna akan withdraw button.
dan kai withdraw after 3 minutes za ka kuɗin ka ya shigo successfully. Bayan kuɗin ka ya ga successfully, bayan ka ci na dala ɗaya za a maida ka dala 5, so haka za a dinga ƙara maka level na withdraw ɗinka. Muna gode da kasance da ku da Uzairu TV Village. Idan tambaya aje a comment section sai dan mu haɗe da ku a bidiyo na gaba. Mu huta lafiya.